First one, the second one, so the gudu gudu. Second one, the gudu. Third one, the gudu. So long, gudu gudu. Kai tafiya sanu. Hakka kewa Yesu bapai. Idan ka kare sai ka zo makama Ibrahima kai sallah raka'a biyu sa'annan ka tashi ka zo multazim shine in ka bar ajrul aswad ka min ka kai kofa wannan mini sakanin sunna to wurin nan ne wurin istidabatu du'a zaka roki Allah abinda duka kake bukata abinda kake so Allah ya baka zaka roki Allah a wannan wuri idan ka kare wannan lokacin nan sai ka je ka hau dusin safa ka karanta ayat inna safa wal marwata min sha'irillah faman hajja al bayta wa imtamara fala junaha alayhi an yatawaffa bihima wa man tatawwa khayran fa inna allaha shakirun alim idan ka hukan dusi zaka juya ka duba kaba ne ka karanci wannan aya sa'annan ka karanci wannan addu'a na la ilaha illa allah sadaka wahda wa nasara abda wa azza junda wa hazama al ahzab wahda la ilaha illa allah mukhlisina lahu din wa law kariha al kafirun wannan abinda mutum zai rika karantawa kenan in ya kare sai ya salati annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ka sauko zaka je marwa idan ka sauko zaka je marwa akwai alama guda biyu lokacin da ka bar safa tafiya zaka yi in ka kai wurin face alama sun sa light ne haka wannan light yana point har kasa daidai wannan alama green ne guda biyu ne kamar ga light guda nan ga guda nan yanzu ka fito safa kana zuwa da ka kai wurin light da tafiya in kana kai wurin light sai ka move da karfi ka move da sauri har ka kai second light sannan kuma ka tsaya kai tafiya sannu al'umma wannan shine sunnar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurin sa'i idan kana son kai sa'i to sai ka yi shi haka sai ka koye shi haka amma ka je kai tafiya kurum ko kuma kai gudu kurum to kai wasi da sa'in ka don ba kai sunnar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kuma shine yace khuzu anni manasikakum in kun tashi yin haji ku yi irin yadda nayi inji annabi muhammad sai sa shekaran da zai haji yayi gangami ne yayi shela musulmi 120 suka fita suka yi aiki da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai sa aikin hajin annabi an nakalo shi da bayan daya babu aiki guda daya na manzon allah wanda aka yi wasi da shi sai sa in ka kai alaman farko zuwa next alama da sauri zaka in ka wuce wannan alama sai kai tafiya kar ka ce ina da fit ina so in yi sauri in gudu a'a ba gudun ba ba fitin ka ba sunnan annabi muhammad saboda shi muna gaya muku sunna wani abu ne aiki ne sunna menene aiki ne ba filag ba ne koyo ne tukuna ake iyawa ba a ruwanmu da fitin ka kar ka ce kuma ai ban da karfi na gaji in ka kai wuri sunna kai ne gwagwadon karfin ka ka je da spi wannan shi ne sunna na muhammadu rasulullah haka za ka yi in ka je ka hau marwa sai ka juya kuma ka kalli masallacin kaba ka duba kaba ka karanta abinda ka karanta na wannan addu'a ka karanta wannan aya tsakanin tafiyarsu abinda aka sunnanta maka yawan salatin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka hau marwa daga safa kai guda in ka koma 2, 3, 4, 5, 6, 7 ka kare sai ka je kai susuye ga wanda ya yi tabattubi in dai haji tabattubi kai sai kai susuye amma in ka yi ifradi ko ikirani ba za ka yi susuye ba ba za ka taba gashin ka ba kuma ka saura cikin ihraminka in dai ifradi kai ko ikirani amma in tabattubi kai to wannan aiki in ka je kai baba to umra ta cika sai ka cire kayan ka na ihrami ka ajiye ka sa jallabiyan ka na gida kaman kowa sauran wayansu ababa duka zaka iya yi banda jima'i a haka zaka zamna har ranar 8 ga watan Zulhijja wanda ake kiran shi yawmut tarwiya daga wutarinka ko gidanku ko masaukinku sai ka yi wanka kuma ka dauki harami kamar yadda muka yi maka bayani a dokar harami na farko ranar ne za ka fita ka je ka kwana Mina maganar Mina shine hutubanmu na gaba insha Allah menene sunnan annabi a shiga Mina yaya ake kwana Mina in an tashi Mina me za a yi daga Mina ina za a tafi wannan shine hutubanmu mai zuwa Allah madauki sarki ya ba mu lafiya za mu yi wannan bayani muna son ku zamna ala basirati ba mu son mu gama maganar duka mu fadi ka zo kana manta ba mai aka gaya maka ku saura akan addininku a bisa sani irin aiki na annabi muhammad domin shi kada aka aiko maka kiyama aikin shi za a tambaye ka duk wani malami kokari zai iya nakalo maka in ji shi
magana ta kare Allah bai aiko maka kowa ba sai Annabi Muhammad wato ban madabiyo muna gode wa Allah shine majibincin mu'minai kuma shine mataimakin su muna salati ga Annabi Muhammad zababbe abin zabin Allah Annabi shugaban annabawa manzo shugaban manzannai annabci shi ya ishe mu ba mu karban wani annabi bayan Annabi Muhammad risalar shi yayi mana ba mu da wani manzo bayan Annabi Muhammad bayan haka bayan Allah ku ji tsoron Allah ku yi muraja'a a cikin sha'aninku na yau da gobe kamin lokaci ya zarce muku ku sani duniya mai karewa ne lahira ita ne madawwamiya ku ji wannan nasiha na Annabi Muhammad a cikin wannan ruwaya akwai maganganu a cikin ingancin shi lafi ya shahara a cikin littattafan malamai da littattafan hadisai cewa sunan wannan wasiya wasiyatu ma'az wata rana annabi ya aiki ma'az zai tafiya manzo Allah sai ya raka shi har bayan gari daga hanya sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai da shi ya ce ya ma'az saurare ni zai maka nasiha farkon abinda zai ce usika bi taqwa Allah ina maka nasiha daga tsoron Allah wasirkil hadis in za ka yi magana ka faɗi gaskiya wa ada'il amana ka bada amana kamar yadda aka baka wa tarkil khiyana ka rabu da ha'inci in ji Annabi Muhammad wa hifzil jar ka kiyaye haƙƙin makwabci wa hafdil jina duk wanda ka gamu da shi ko yaya ka fi shi ka kawo da kafadunka kasa gaban shi kar ka nuna mishi girman kai walidil qalam in za ka yi magana da shi ka yi mishi da tausar murya wa rahma lil yatim manzo Allah ya ce in ka gamu da maraya ka ji tausayi shi wa tafakkur fil qur'an ka bar alqur'ani ya zama maka tastur kullun kana neman sanin abin da ke ciki baka sani ba amma wuri kaza ana karantarwa je ka saura baka iya ba wani ya iya je ka taboya ka zama kullum a cikin neman fahimta a cikin alqur'ani sannan wa hubbil akhira ina maka nasiha ka sa son lahira zuciyarka domin duniya ga zaka bata manzo Allah ya ce ya mu'az la tafsud ardan idan Allah ya mallaka maka kasa to kakkai wasa ka bata shi ko da 1 minute wala tashtum muslima kada ka yadda harshen ka ya zagi musulmi ko da rana guda wala tusaddiq kazzaba mutumin da ya san shi makaryaci ne kar ka gaskata shi yazo maka da magana sai ka bincika idan ka maka labari kar ka gaskata shi sai ka bincika wala tas imam al-adila idan aka ce ga shugaban ku addini kar ka saba mishi in ji Annabi Muhammad manzo Allah ya ce ya mu'az ya kai mu'az usika bi zikrillahi inda kulli hajarin wa shajarin ina yi maka nasiha da zikirin Allah a duk lokacin da zaka wuce kowane dusi ko kowane itace yanzu a duniya akwai inda zaka yi tafiya ba dusi kake takawa ko kake wucewa ba akwai wannan guri bi ma'ana ina yi maka nasiha da ka kama zikirin Allah a cikin tafiyar ka ko ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wa an tuhaddisa wa an tahdusa li kulli zambin tauba kowane laifi da ka gane laifi kai ga maza ka kirkiri ma wannan laifi tuba annabi ya ce da shi asirru bi sirri wal alaniyatu bil alaniya wanda kai a boye tuba boye wanda kai a fili ka tuba fili a gane ka tuba manzo Allah ya ce ya mu'az ya kai mu'az inni uhibbuka wa yuhibbu laka ma uhibbu li nafsi ka sani wallahi son ka nake yi yasa daga ya maka wannan magana ina son maka abinda nake so ma kaina wa akrahu laka ma akrahu laha ina kin maka abinda nake ki wa kaina in ji Annabi Muhammad azza Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan nasiha ban gaya maka ba da na san cewa mun sake haduwa kuma da bai maka dogon magana ne ba amma ina ganin ba zan faɗi da kai ba sai ranar tashi kiyama saboda shi ne gaya maka wannan nasiha in ji Annabi Muhammad saboda shi yace ya muhazi ya kai mu'azu ka sani mutumin da yafi soyuwa a cikin ku a wuri na ni Annabi Muhammad shine wanda ya haduna ni lahira akan halin da na wuri
wanda ya nuna ni annabi Muhammadu lahira akan hali wanda na rubuta shi saboda haka yan uwa al'umma annabi Muhammad wannan shine wannan nasiha na so in karanta shi a cikin kundin ku domin isar da wannan sako na annabi zuwa gare ku ina jin muna bukatar wannan nasiha a cikin tasarrufati a cikin tafiyan a cikin sauraren mu a cikin abin da muke fadi a cikin duk abin da muke aikatawa kowanne musulmi ya kiyaye Allah ya kiyaye wannan nasiha ya aiki da shi na ba shi garanti ranar tashi kiyama ya je aljanna in ya kiyaye wannan nasiha annabi Muhammad in kuwa kai wasi da shi kai abin da kaga dama to ya gaya maka wanda ya bar shi bisa kan halin da na gaya maka ga shine masoyi gare ni in kuma ka san kai ka sake ka zama wani abu opposite ka zama mai kenan to maki yin manzo Allah akwai shafe aljanna babu saboda haka ina muku nasiha da ku cika zuciyarku da son annabi Muhammad ku sa wa ƴaƴanku son annabi Muhammad ku rayu akan son manzo Allah da aiki da abin da ya bada umarni da hani akan abin da ya hana daga karshe babban alamar son manzo Allah yawan salati zuwa gare shi ku yi mishi salati dare da rana wa hasatan yawmin juma'a ku yi mai salati da yawa manzo Allah ya ce ranar juma'a wanda ya yi mishi salati ana kawo sunan shi a wurina a rubuta sunansa a ce wani don wani ya yi maka salati saboda haka salati ranar juma'a yana kai mutum babban daraja in kai da ya Allah zai maka goma zai zama maka sauki na shiga aljanna kai goma za ka samu dari kai dari za ka samu dubu in kai dubu kafada da kafada za ka aljanna ina yi muku nasiha bayan Allah da ku kiyaye Allah ku kiyaye haɗinci ku bayi zamba ku rabu da ƙarya ku bar girman kai ku bar kishi ku bar gaba ku bar kwafi Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu da waɗannan musibu ta zuciya Allah ka shiryar da mu da shiryarka ka kare mu da kariyarka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta mawlaha fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa ftah lana abwab rahmatik Allahumma kina sharra al ashrar wa kayd al ka'idin wa makar al makirin اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا وزدنا يا رب العالمين اللهم زدنا إيمانا وتسليما وأكثروا من الصلاة والسلام على خير البرية فإنه من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وقوموا إلى صلاتكم.